Sai sati ban ya tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna bukata komai rabe dangi ce. Wallahi sai kin yi bilicin. Ita baka ce ita ko fara. A baka ce iri na ai sa ta ki masan sharin. Ka duba hannuna sun yi baki. Ai yanzu man bilicin yanzu muka fara shafa kin kai ko aure muka ki shafa na shafa mu shafi. Ka siyan min da mai din da duk yasa fuska ta canza kala, ta yi kuraje ta yi kasbi, haka muka yi da kai. Idan kin je gurin Habu yana sai da irin dan kayan dan cikin shi wallahi gari dan taro dan kuma. Wannan sitira taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa wallahi doki ake wa kulliya da shi wallahi yaya. Ai doki dan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci. Sake ni na ce miki. Ba zan sake ki.